rubuta wani ya kenan gaskiya kenan haka take din haƙuri wajibi gun kabilal kenan dan uwa rabin jiki hannun ka bai rike ka yanke kayar ka ƙara juriya dan uwa rabin jiki hannun ka bai rike ka yanke kayar bilal ƙara juriya su ne da daɗi ko rashinsa ne. Ya ake ce da maita? To, gaskiya maita wani abu ne wanda ya samu asali tun bayan gaba domin mutane wasu suna ganin kawai ƙirƙirar maita kawai aka yi ba kuma haka ba ne. Maita ita ce asali kallon baka. Sannan kuma akwai wadda mutane suka ƙirƙira wadda suka haɗa da shirka da tsafi wadda suke yi domin su ɗauki wasu baƙaƙen iskokai ko kuma su baƙaƙen aljannu suna biya musu buƙatocinsu sannan su kuma su ne musu yadda ake yi kuma har mutum kaga ya kama kurwan mutum kana da ana cewa wanda ya kama kurwan mutum ya sake ne ba wai mutum ne zai je ya kama kurwan ka ba ko kuma ya je ya yanka ka ya gasa ko ya ci ba a'a wannan iskan da ke cikin jikin mutum na wannan mai taɗin shine zai fita da daddare za ka yi mafarki ga yana cin ɗanyen nama da yana cin wani abu makamancin haka to wannan abin da yake ci da sauransu shine wannan iskan yake ci domin mi iska ne zai je ya kama kuwarka shine kuma zai je ya kama cinta wata a ɗanya wata kuma jinin ma kawai zai kama tsotsayewa kaga mutum na ramewa idan ya buge ka ga kai za ka kan kana fala'in ciwo idan ya buge ka ga ciki ko ya taɗa antarka za ka ga cikin kana kumbura yana haushi jikinka na sundulewa ga baki ɗaya za ka ga cewa kumburi na fito maka a cikin jiki wannan kumburin da yake fito maka a cikin jiki shine illa ya buge ka a ciki wani kuma za a ga ya buge ka a ƙawawu za a ga ƙawawun ko ya fara rufewa ko yana fidda wasu ɗanyen ruwa ko yana fidda wani wasu tsutsotsi wani za ka ji wari wani ma za a ga cewa ƙawawun sun shanye ko ina baya iya zuwa har ka ga Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. To jama'a wannan bawan Allah aikinsa kenan ya cire maita ya nuna ma zallar madarar maitar ma a cire ta a gaban ka ganta. ‘Ya'yanku marasa aure shi fa kawai zai zo ne ku yi jinga sai fa ma mijin ya fito fa ake yinsa. Jama'a ku garzayo ku samu wannan bawan Allah ɗan baiwa wanda Allah ya yi wa laɗifi wanda Ubangiji ya hore wa wannan harka. Ku tuntuɓe shi a gurguje domin samun waraka. Magani ne a gonar yaro. In kai sake, wallahi sai dai ka ji ana yi. In Allah ya jarabe ka daga ɗaya daga cikin waɗannan abu uku da yake da shi, baka zo ka tuntuɓe shi ba, kama na gani. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Ga lambar waya nan kun ganta. Wannan lambar wayar duka ɗaya ɗauka. Wannan kamfani ne mai zaman kansa, wannan kamfani mai suna Baiwa Zalla 11 Star. Jihohi 5 suke da branch. Suna da shi a Sokoto, suna da shi a Kaduna, suna da shi a Kebbi, suna da shi a Mina, suna da shi a Yola. Hadda ne zama kuma na? Hadda Neja ita ce mahaifata. To kaga don haka ku yi gaggawar tantabarsa. Idan kuka yi sake ya kubuce kuna ruwa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Malam Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara nasara, Allah ya sa mutane su amfana da wannan al'amari. Musu da'a dole ne. Da daɗi ko rashinsa ne, mi musu da'a dole ne. Uwa ke ƙara nazari komai a zahiri. Ai, wai da na yi tunanin ba za a bude mu. Ni na isa matar babban yaya, haba wane ne? Bismillah.
samu katari a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Bilal, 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 Bilal. Gaskiya ba matsayinki bane a ce har yanzu baki iya mota ba. Lallai ba za ka gane ba ne. Na ma gane tun lokacin da kika tunkari katangar gidan soja ko? Ba za ka gane ba ne, kai Allah ne kawai ya taimake mu. Allah ya sa Jafar ya karkato kan motan nan. Amma da yanzu muna nan muna ɗiban wahala. Da yanzu ana can ana tsallan kwaɗo kullum sai an kwashe ruwan kwata da kuma cire ciyawa. Training. Waye zai? Wanda ya ture musu katanga mana. Wayan tambaye ka. Waya maganan Nabila ne, ya labarin Nabila. Maganar Nabila tana nan za ta je karatu ƙasar Ghana insha Allah. Ni fa gaskiya na fi so kafin a ce ta tafi nan a ce an yi komai an gama. Saboda ka san ku halin ku maza ba ku da tabbas. Zai iya yiwa tana tafiya za ka ga wata ka yi da ita. Ni na fi so a yi kafin ta tafi. Ina ba wannan magana. Soyayyar Nabila ta yi ƙarfi a cikin zuciyana wanda babu wani abin da zai iya ture ta. Masha Allah. Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sanya alkhairi. Amin antina. Hajiya ni fa na riga na gama magana. Duk abin da za a yi a samu Bilal domin komai yana hannun shi. Ni na wazartarwa ne kawai. Ba haka bane Hajiya. Wallahi akan gaskiya muke. Amma Jafar ka san cewa ya kamata a raba Haidar da abokanai ko? Especially wannan yaron Najib dan gidan Hajiya Saudi. Shi duk wani abu da zai yi ko kuma duk wani abu da zai nema a duniya mahaifiyarsa sai ta yi ta hanyar da ta nemi wannan abin ta basa. To haka Hajiya take so ta mai da Haidar. Ai wanda nata tunda akwai abin da za a bashi idan ya nema. Akwai abin da za a bashi idan ya nema? Nashi ne shi kadai? Kina ji muna waya da Hajiya tana gaya min cewar lalle sai an bawa Haidar miliyan 100 wai ya rinka juyawa a hannunsa? What? Miliyan 100 a hannun Haidar? No. Dole a duba wannan magana. Yanzu ka duba Bilal, tun time inda aka basa kuɗinsa a hannunsa har yau baka sake ji wani hau ko kuma ya zo ya kawo matsala a cikin gida ba. Miliyan 100 ba zai yi ya zauna a hannun Haidar ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya. Haidar, ina kake a daren daga ina kake? Hajiya daga wurin Siyama nake. Ta ma ce tana gashe ki. Ina ansawa, amma ba na son ka dinga kaiwa dare haka. Hajiya yanzu fa karfe 10 ne. Kuma yanzu haka ma ni na shigo ne in canza kayan nan in fita waje domin suna jib suna can suna jira na. Ka canja kayan. To ba inda zaka. Ka kira su a wuya ka ce musu kowa ya tafi gidansa da safe za ku haɗu. Hello Najib. Ku wuce gida kawai sai gobe ma haɗu da safe. A babu komai kawai ku je sai ma haɗu da safen kawai. Uwa ke ƙara nazari komai a zahiri soyayya kartar rufe idanuwan kidu burina ya nutsu dan ya samu katari a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Hajiya Haidar kaninmu ne, ciki ɗaya muka fito da shi. Saboda haka ba za mu ji ƙyashin bashi wani abu ba don ƙaruwan kanshi.
Amma Hajiya kin san halin yaron nan game da kashin kuɗi. Abin da mahaifin mai bari namu ne gaba ɗaya. Don haka shi yasa duk wani abin da yake bukata muke mashi wanda bai fi ƙarfin hankali ba. Yanzu dai kana so ka gaya min shawara ta bata ansu ba a wurin ku ba kenan. A'a, Hajiya shawaran ki ta ansu. Amma dai akwai sauran lokaci. Da Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wallahi dukkan ba ma son ɓacin ranki. Hajiya ya Jafar yana nema na. Bari na je ni cin mashi. Wato Hajiya, a halin yanzu a matsayina na ƙanin mahaifin Haidar ban goyi bayan a ɗauki maƙudan kuɗi haka a bashi a hannun shi ba. Amma ka goyi bayan a cire shi a cikin duk al'amuran da ake gudanarwa ko? Wato su wannan harkoki da ake gudanarwa wanda Bilal yake gudanarwa cancanta ne ya sa aka ba shi gudanar da wannan al'amura. Kuma wannan yaro Bilal tun yana ƙanƙane shi kike yaba halayen shi, ba kuma ke kaɗai ba, hatta jama'a suna yaban halayen wannan yaro, suna cewa yana da kyawawan ɗabi'u har ya zuwa girman shi yanzu ba mai kushe shi. Haka ne, amma dai ya kamata a duba wannan lamarin da kyau. To, ai an duba wannan al'amura. Domin shi wannan yaro Haidar bai rasa ci ba, bai rasa sutura ba. Sannan kuma karatun shi ki tuna ba irin makarantun da ya masu tsada a nan ƙasan. Kuma sannan har aka ɗauki nauyin shi zuwa ƙasar waje je karatu. Wake ƙara nazari. Mahaifinku ya bar dukiya mai tarin yawa. Ka san shi da kyauta. Wai da ma ya rabar da wasu gidajen ga marasa galihu, gidan marayu. Hajiya dama haka mahaifinmu ya bar dukiya mai tarin yawa? Ƙwarai kuwa, amma duk da haka akwai gidajen da ake kaiwa na marayu da kuma masallatai ana kaiwa sadaka. Wai kina nufin a yanzu haka akwai inda ake ɗiban kuɗin mu ake kaiwa? Kwantar da hankalinka. Zan yi ƙoƙari in gano maka wasu sirrukan da zaka cimma burinka. Ina so ka shiga cikin wannan lamarin domin ina cikin damuwa. Ban goyi bayan a bashi rikon wasu bangura daga cikin waɗannan kamfanin namu ba. Yanzu baki gamsu da duk bayan da ne miki ba kenan? Ba zan gamsu da abin da zaka gaya min ba, ko da ko zaka cika dukkan littafan da ke cikin duniya. Me yasa zaki ce haka? Saboda naga zahiri kuma ba zan yadda ba. Ai ina ba zai yiwu ba. Sanya aikin gana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode sosai Bilal, sai dai ina so mu rage alƙawarin juna. Ai dan halak baya manta da. Kana da gaskiya akan wannan lamarin, amma matarka ta tafi gida. Lallai, ba za ka gane ba ne. Jafar ya cuce ki. Ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba. Sai dai ki masa Allah ya isa. Congratulations. An samu ɗa namiji. Zan je asibiti. Amma ka tabbata idan har aka faɗa min abin da kake ƙoƙarin fahimtar da ni ba haka bane. Jafar wallahi. Yanzu inda da tsautsayi shikenan kai kisan kai fa. Wai me yasa idan ranka ya ɓaci ba za ka yi ƙoƙarin shawo kan zuciyarka ba? Ban yi haka don wata manufa ba akan Haidar. Haidar miliyan 100 nashi ne shi kadai? What? Miliyan 100 a hannun Haidar? In ji akwai kuɗi a tare da kai, wannan aiki na ne, an riga an gama kawai. Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa sakon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi. Wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat
za su ishe ku suna da yawa. Irin maƙudan kuɗin nan da muka kwasa ga wa'yansu kuma can za a je a kwaso mana. Wai me ka sha ne yau? Waga mu kashe shi kawai mu ɓace mutum. Gaskiya tana cike da kalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Da gaskiya tana cike da kalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar kenan, wani na fahimta wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take din nan, haƙuri wajibi gun Bilal kenan. Dan uwa rabin jiki hannun ka bai rabe, ka yanke kayar ka ƙara juriya. Dan uwa rabin jiki hannun ka bai rabe, ka yanke kayar. Bilal ƙara juriya. Bilal, Bilal, iyaye siraɗinmu ne, buɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Uwa ke ƙara nazari komai a zahiri, soyayya karta rufe idanuwan kidu. Burina ya nutsu dan ya samu katari, a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Bilal,